duk waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata a ce gwamnati ta ɗau nauyi, domin haƙƙi ne na mutane, musamman 'yan fensho. Mutum ya je ya yi shekara da shekaru tun jininsa yana tsinke, yana kikin, yana gudu, yana komi, ya bauta wa al'umma, ya bauta wa gwamnati har ƙarfinsa ya ƙare, ya yi ritaya, ya zo haƙƙin da za a bashi a hana shi, in ma za a bashi a rage wani abu daga ciki. Ka yi shekara da shekaru babu biya. Wasu da yawa sun mutu. Akwai mutane biyu da muka san sun mutu tun kafin mu zo, suna neman fensho gratuity nasu su yi wa 'ya'yansu aure. Ɗaya daga cikinsu shekararsa 3 yana neman gratuity, shekara 3 yana so ya aurar da 'yarsa, haka ya mutu ba gratuity, bai ga auren 'yarsa ba. Irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa. Saboda haka zuwa mu muka yi alkawari duk abin da ya kamata mu taimaki 'yan fensho za mu shi. Alhamdulillah, a yanda nake tsaye a wannan guri, ina mai alfaharin gaya wa 'yan fensho cewa mun zauna mun yi nazari, mun toshe hanyoyin satar kuɗi, mun toshe hanyoyin cin hanci da rashawa, mun samu kuɗaɗe wanda za mu biya 'yan fensho 5,000, wanda yake a yanzu ya kai naira biliyan 6 a hannun musulman. Kuma in Allah ya yarda, wannan sati da za mu shigo za mu gangamin taro, mu tara waɗannan 'yan fensho su 5,000 mu biya su haƙƙinsu in Allah ya yarda. Haka kuma za mu ci gaba da yi har sai mun tabbatar da cewa 'yan fensho sun samu haƙƙinsu yadda ya kamata a wannan jihar ta. Haka ku da kuke ma'aikata na gwamnati, kamar yadda aka yi ta bayani, muna nan muna ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun inganta rayuwarku ta hanyoyi daban-daban, har da hanyar wannan taro da yau aka fara shi, wanda yake na samu labari an ce fiye da shekaru 30 ba a taɓa yin wannan ba. Na ji daɗin wannan abin da aka fara. Haka mun tabbatar da cewa albashinku da ake biya, mun ba da umarni tun ranar da muka shiga gwamnati cewa albashi kar ya taɓa wuce 25 na wata ba a biya ku. Kuma mun yi ƙoƙari, muna tana da kuɗi ta yanda yake ba za a kai ƙarshen wata babu albashin ma'aikatan gwamnati a asusunmu ba, babu wannan Allah ya